ku faɗi magana mai kyau tana sa mutum ya shiga aljanna. Magana mai kyau na raba ka da wutar tashin kiyama. Wattaqun nara walau bi shaqqi tamaratin. Annabi ya ce ku kare kanku da shiga wuta. Me za mu aikata wa annabi ya ce kai sadaka koda da ɓarin dabino ne in baka da abin badawa. A kaddara a ce dabino ɗaya ke gare ka, sai wani mutum ya zo yana bara, sai ka ɗauki dabinon ka raba ɓari ɗaya ka ba shi guda, kai ka ci guda, shi kaɗai ka mallaka. Idan ka yi shi da kyakkyawan niyya zai iya kare ka daga shiga wutar jahannama. Saboda tsananin talauci sai annabi ya ce in ba ka da dabinan nan fa bi kalimatu ɗayyiba, dan Allah ka yi magana mai daɗi ga ɗan uwanka musulmi. Ka yi magana mai daɗi da ɗan uwanka musulmi. Magana ho mai daɗi wa yabanta Allah ya cikin Qur'ani. Wa daraballahu masalan kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyiba asluha sabitun wa far'uha fis sama'i تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. وضرب الله مثلا إتكم كلمة الكبيسة كشجرة الكبيسة تسقط من فوق الأرض ما لها من قرار. ما لها من قرار. magana tayyiba, magana mai kyau tamkar itaciya ce mai kyau. Yau ko diskur kai a duniya idan kai maganganu masu kyawu, ko kana lahira ne ko wani rejim ya zo, ana iya sanyo wannan diskur din dan 'yan ƙasa su yi unhwani da shi, saboda ka tsaya ka yi maganganun da baka zagi wani ba, baka yi ma wani habaici ba, ka tsaya ka yi diskur tsakaninka da Allah na al'umma ta san ciwon kanta, ta yi kishin ƙasarta, ta tsare darajar ƙasarta, ka yi maganganu na a haɗe kai a yi soyayya. Babu rejim ɗin da zai zo wannan ƙasar ta bai masu unhwani ba. Don haka asaluha sabitun wa far'uha fi sama tu'ti ukulaha kulla hinin. A kowane lokaci ɗiya da shikoki da makama kunne suna iya su yi amfani da waɗannan maganganu masu daɗi, amma magana ta banza in kai ta kai maganganu nawa yi, diskur nawa aka yi a nan ƙasa ba a sake maimaita shi ba saboda bai da amfani, diskur nawa kuma aka yi ana maimaitawa saboda amfani. Don haka kowa ya tsaya ya sanya ma harshen shi lizami, sanya ma harshe lizami abu ne mai daraja mai girma ga mutum. Ko tsakanin mata da miji za a ga mutum yana da mata amma wallahi bai san yadda za a iya tsarkake harshen shi bai ma mata ta magana ba, bai sani ba. Zai gani shi in ya tsaya ma mata ta magana mai daɗi kamar ma yana jin tsoron ta ne, dole yana shi za ta yi, zai iya wulakanta ta, zai faɗa mata baƙaƙen maganganu, amma da zaran an ce mashi a waje yake yana neman budurwa, la haula wala quwwata illa billah. Zakin soyayya za ka ga kalmomi suna fitowa kakkabra, masu shadda, masu tajawidi, masu gunna da idgami, kakkabran maganganu. Ya karanta duk bangare na soyayya. Za ka ga in ta je ta kwanta kawai sai ta kallon fulafon tana wurin ciki, ya rubuka mata kareciya. Kina shigowa a gida maganganun sun buwaya, ba mu iya matan mu maganganun masu daɗi. Ɗiyanka ba ka iya masu magana mai daɗi, ɗanka tsakaninka da ɗiyanka sai harare, maganganu masu daɗi su yi farin ciki da